Hausa Afirka ta fice. Domin samun shirye-shiryenmu ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Yau ma Allah ya sa mun dawo, insha Allah za mu ci gaba da magana kan makiya Allah, insha Allah, kan mutane masu san girma kenan, wanda suka azama kansu girma ko lokaci, insha Allah za mu ci gaba da magana kansu inda Allah ya yarda. Yawwa. Ka san shi daman abinda mutane suka ɗauka, mutum daman kana zaman ka lafiya ne, kana zama lafiya ne, kana zama za ka ɗauko wani girma ka azama kanka girman da kwata-kwata ba naka ne, baka ce shi ne naka, kuma za ka zo ka ce lalle kana son haka sai ka samu wanga abin ko ta halin kaka. daman shi abin da ke da kai, daman abin da ba kai matsayin shi ba, abin da wanda ba kai matsayin shi ba, ka azama kan kashi, insha Allah sai ka sauko, sai ka sauko matsayin da baka tunani, sai ka sauko inda Allah sai ka sauko wannan matsayin. Daman in ba ka da abu daman ka ce dole sai ka same shi, ta miliyan wannan abin daman wani abu ne na san girma, kuma daman san girma aka akasari wanda ke kai mutum ga masifa ke kai mutum. Kuma wannan magana daman kun san ko da wani ki, ba sai an yi wani tamba ba, su an san ko da wani ki, ba wani ɓata lokaci, an san ko da wani ki gashi da shi ga kuna gani gashi, kun san ko da wani ki, kun sani duka, ba wani ɓata lokaci, kun san kuka wasu mutane. Ita daman ka fahimci abin da ke da kai, duniya daman haka take. Menene duniya haka take? Daman abin da ke da kai abin da kuka sa gaba, daman kun sa wani abu ne gaba wanda kwata-kwata wanda ba a san mutum da shi. Menene da ka sa gaba wanda ba a san mutum da shi? Kuna son kuma ɗayan ku mugun condition. Menene mugun condition? Kuna son ku aza ɗayan ku ga turba wadda ba ta kirki ba, wadda kwata-kwata ba a amfani da ita. Haka kuke son ku aza ɗayan ku kanta. Kuma alhamdulillah, kuma inda Allah ya taimake mu dai, Allah ya samu riga mu mun sani. Allah ya samu riga mun sani, kuma banda haka din ma mun riga mun sani, kowa ya sani mutanen tchakire. Yanzu wannan garin da kake magana, wannan tchakiren nan da kake magana, ko tchakire ka tsaka diba wannan garin, abin da za a yi nan gaba abu ne wanda ba mai kyau ba. Dan ni abin da ke gani ma nan gaba zuwa tchakire, ka armide tchakire, ka armide tchakire ka arma ka ayi da kace ka ita ce matar ka tchakire. To ni abin da ke gani wata masifa ce wadda gaba ɗaya mutum zai ɗauko makan shi, kai duk duniya ma wanda armai tchakire ne ayi makan shi cire mata shi ce zai zauna da ta ko to takriban in ma ya ga hidiya maza da mata, to zai ma wasu suna wanda suke ɗayan shi, kuma zai ma wasu suna wanda ba ɗayan shi ba. Yanzu a haɗi gari na kaje wanga magana, dan gari ne wanga, gari ne na kafirai, na makiya Allah, kuffar, wanda kwata-kwata da addinin su ƙara rashin addinin su ya alheri gare su. Kuma ina haɗi da babban murya, wannan abin da yasa nake haɗi babban murya nan, ba wai kowa nake son ya ba, wanda suke mayya na tchakire yan iska, da malaman yan iska. Dan ka fahimci abin da ke da ku, ni ba wai magana ku ce bari da ka duk wani in dai dan tchakire ne ku, to ni wajen dan iska ne. In dai wajen dan tchakire ne ku, komi zan faɗa miki ku cire shakka, in dai dan tchakire ne ku, to kowa zan ce mai dan iska. Dan tchakire ni ba wani mutum wanda in ce miki wallahi in ce wanga mutumin kirkire. Duniya kana faɗan mutumin banza da ka zo tchakire kaza, in kana faɗan mazanata da ka zo tchakire kaza, in kana faɗan kufar da ka zo tchakire kaza. Duk wani abu duniya na asha wanda ya shahi mummuna, wanda ya saba ma addini, ya saba ma komai, kai al'ada ta mutane ya saba ma koto da ka zo tchakire kaza. In za ka faɗa wannan magana kawai
kuma gobiran tchakire mun ga inda gaske ne to magana ta riga ta zo. Menene yanzu abin da za ka kallo sai ka dibi wannan jahilin naku, jahili da kiran shi. Menene jahili da kiran shi? Wannan gashi wanga Ibrahim dan maimai, hege Ibrahim dan maimai, dan kiran shi ma Ibrahim tanganci ne da kuma Ibrahim gwanda. To duk wa'annan duk kamar ka gane su ne jahilan ku, su ne suka aza ku ga turbobi wanda ba na kirki, wanda kwata-kwata za ku halaka, za ku rasa abin da zai muku daɗi ko zuwa gaba. Dan in ci abin da ke da ku, amma mutum zai hodi kan ma ka yi karibe ne da kyau, in za ka karibe da kyau. Kowa ya san ni, ya san sunana, kuma ya san inda nake, kuma ba wani fara ba, ba yi na fara ba. A kasaran kafin irin yan tsauni, dan yan tsauni suka cire shakka su. In kana da kafirai ka su ai ka san ba wani abu suke kallo ba, kullun yawa suke kallo. Mutane ne a irin wannan kace katalan maka dole bahim ba karatun boko ko karatun kafirci ba na musulunci. In za ka kuri da kyau kun san da daga, amma ba ku sani ba, ko wanda sun sani za su gwada muku inda nake, ko kuma su kwada muku garin da nake. Akasari ma da kuma da wannan ɗan iska kenan, idan kira ɗan iska ɗan kungiya kenan. Dan ku fahimci abin da ke da kai, wallahi abin da ke da kai da ainihin wannan tchakiren da muke sunanta tsauni, da wata kungiya, da wata kwashabawa, da wani ne daga kuna abu ne irin na rashin sani, irin na yanayin da ke da kai, yanayin da kuke mutane tare ku. Ka san kana tare da mutum shine zaka dauko wata shegantaka, ka dauko ta mummunar shegantaka sai ka yi, sai a bada hakuri, sai a sake zama na bi'iznillah ta'ala. Dai wannan abun ba irin wancan ne ba. Don menene ko abin da ke da koyi, amma ka dauko wani kwatanci na menene na shegantaka, na rashin hankali, da rashin kangado, da wanda kuke gani in menene ake cewa in rashin hankali ya mutum, waya da rashin zuciya da komai, ka zo ka mutum mummuna abu wanda kwata-kwata ba ya saba ma addini, haka dauki kuɗi ka bashi, subhanallah. Ka san dai wannan kafirci ya isa, kama mutum mummuna abu kuma ka dauki kuɗi ka bashi. Kaga wuri ne kenan yanzu ya riga ya wanda ke kwatanta muku wannan kurin ba wasu mutane ne, mutane yan iska, kuma duk babban shege wanda wake waje guda da shi nake ganin kamar inda nake na sani, wannan dan akwai indo kenan Iliya. Idan ka ga wannan aka ce dan akwai indo Iliya, ta kafiri dan mai da munafiki makin Allah ko fara da mu kakan su kenan, kakan su boye, kakan su kin jadi. Asalin fitina kenan. Kaga inda gaske ne kenan kun haihu, wannan maganar ho inda kun haihu da gaske ne, to kuma kun gani da masu alman ya dan mai kenan. Haka za ce duk mai alman dan mai Ibrahim mai gari, dan mai uban Iliya, uban Rabo, uban shegiya Lauri, karo dan mai Lauri. Indi da gaske ne kuma ya haihu, to wanga gama yana son gani duk wanda ke alman dan mai inda ka hidda maryan tsohon ma wannan shi mun ce da shi to uban shi ya daddaga mu wata kowa ne, duk mai alman kai dan mai ku fahimci abin da ke da kai. Mai armaji kai dan mai kowa ne uban shi ya daddaga mu wata da shi kan yadda ɗaya da kowa. Salah Rasta shine kyau da magana kun sani. Dan duk mutumin tchakire wanda ce wai ka ce na san ko da nake ko to da ubanka nake. Mutumin tchakire ma ka buɗe baki ka ce an san da ko da kake ko to da ubanka nake, sai ka fahimci da magana. Abu ne wanda kai gani a fitina ce ta riga ta zo. Kuma mu wannan abu, kuma abin da muke cewa ina roƙon Allah dan girma, dan zatin ki, dan girman Qur'ani ki, wannan fitina ku tsakanin da ku, Allah kai kawo sauƙin ta na kusa. Abu biyu ne muka saka, ko mai nasara ko mai shahada. Ba mu zo duniya ba mai alƙawari da Allah ba, za mu zama da duniya. Balle mu ce mun da tsoro, ba mai alƙawari da Allah ba, za mu zama da duniya. Mu tsakanin mu da Allah kuma bauta mu shi ne gaban shi, mu samu la'imar shi. Yawwa kun ji abin da ke ku. Assalamu